Shahararren mawaƙin siyasar nan wato Dauda Adamu Kahutu Rarara ya bayyana cewa ba zai ƙara yi ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari waƙa ba. Rararan dai wanda ya daɗe yana yi ma shugaban ƙasa waƙar ya bayyana hakan ne a wata hira da ya yi da wakilin RFI wato Radio France International. Rarara dai ya ce shi sam ba zai ƙara yi ma shugaba Muhammadu Buhari waƙa ba har sai idan talakawa waɗanda suka zaɓi shugaba Buhari sun ba shi kuɗi domin yi ma shugaba Buhari waƙa. Ga dai cikakken firar da aka yi tare da shi, inda ya bayyana cewa sai su masoya Buhari sun haɗa mai kuɗi sannan zai yi ma shugaba Buhari waƙa. To ai abin ba wai ɗumi ta fara yi ba zafi ta fara yi. Mu muna da abin faɗi sun ce yanzu ya ga mun kasa yin magana. To amma akwai abin faɗi da yawa. Kamar me da me? Abubuwan suna da yawa. Amma yanzu na ce ko kuma mun ce dan ni dai na ce ba zan ƙara yin waƙar nan ba sai mutanen Buhari wanda suka zaɓi Buhari ka san duk wanda masu kururu su da mu zaɓi Buhari ba. Wanda suka zaɓi Buhari duk wanda ya zaɓi Buhari yana da yaƙini akan Buhari kuma har yanzu bai canza ba shi shugaban ƙasa. Wai abin da masu saurara so su wai me ya zafi haka? Ni yanzu na dane waƙar shugaban ƙasa sai an biya ni kuma in za a biya ni ba wai ba shugaban ƙasa bane zai biya ni ba wai ministan yaɗa labarai bane zai biya ni ba dan ba sanata bane ba gwamna ba. To waye? Talakawa wanda suka zaɓi Buhari tun farko su ne nake so su biya kuɗin waƙar shugaban ƙasa Buhari in yi. Zai yi a wannan yanayin ko da kai ma kace talakawa na kuka? Ha ba gadan fa. Ai ba na gaya maka wanda suka zaɓi Buhari fa masoya Buhari wanda ka zaɓe shi fa su ba sa cikin wayannan wanda suke hanyar nan. Wannan hanyar tana ga waɗanda su 'yan a rubuta ne a tura a ɗan rubuta test na mai aka ce a girgiri shiri a tura amma magana ta Allah wanda suka zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari suna nan akan aƙida su Buhari mai gaskiya ne kuma hajibi kuma bai canza ba kuma wallahi bai canza ba na sani. To yanzu rarara wasu za su ce ko kana neman raba gari ne da shugaba Muhammadu Buhari din da dama an ce mawaka ko da yaushe duk gwamnati da ta zo ta kuce. To amma ya ce akan wannan dai kadamin da ake kai in dai masoya Buharin wa'anda suka zaɓi Buharin wa'anda na san har yanzu suna son Buhari ba za su iya bani 1,000 fito musu da abubuwan da Buhari ba to ba zan yi waƙar ba na dina yi. Kai ma ka raba gari da Buhari ne ko? Ai in dai ba za su biya kuɗin waƙar ba su za su biya kuɗin waƙar ba Buhari ba ne su ake so su biya saboda mu nuna mutane Buharin fa yana. Idan na fahimci rarara akwai wani abu a ranka da har yanzu baka fito da shi ba. To ai abin da ke raina din ba zan gaya maka ba saboda su talakawan ni na tattara abubuwan wa'annan suna musu guri da wasu abubuwa. Yanzu idan mun fahimce ka ba za a ƙara jin waƙar ka ta Buhari ba yanzu. Yawwa sai wa'annan mutanen sun ba naira dubu masu son Buhari. Ni dai in dai su ba za su iya biyan wa'annan kuɗin ba to wallahi ba zan yi ba. To amma rarara idan har ka yadda Buhari ya kyautata al'umma to menene yasa ake kukan? Ni na gaya maka fa waɗanda suke kukan daman can a kukan suke. Ai barawo ne in ka ji mai ciwo dole ya kuka. Ai in ka matsa barawo dole sha wahala. Ai magana ake waɗanda suka zaɓi Buhari ni na gaya maka. Ta yaya akai ka gano haka? To ai shi na gaya maka ai kai ba za ka fahimta ba tukunna sai wannan gudun kwanjin ya kai gaci. To mun ji. Allah shi kyauta da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu kada ku manta ku danna alamar subscribe sannan ku danna alamar